so mummunan kuskure ne a ce kun zage kuna karantar da mutane alqur'ani babu regulation ba ku kuna moderating kuna gyarawa kuna kawo hadisi yana gyara tafiyar ma'ana kawai mutun ya sanya wa mota giya kawai ya take ta ba inda zai daga sai ya je garin da yake ina jin ba inda zaka yi wannan tafiyar ba kai hadari ba a ce in ka zuba giya hudu ka take kwano to da kwana da dan sanda da road safety duka in ka je kawai to saboda haka ku natsu da kyau jama'a dan haka ahlus sunna kuna bude makarantun hadda amma wallahi diyaran da yake hadda kar su ci da zuci sai a ce to za a sanya muku hadisi ana karantar da ku za a sanya muku tauhidi ko jami'al islamiya a madina haka ake yi a jami'al islamiya ta madina ana karantawa a kulliyatul qur'anil karim sannan ana karantar da su hadisi ana karantar da su fiqhu ja'far mahmud adam nan yayi in ya koma yana maka karatun hadisi sai kuma kace ba qur'ani ya karanta ba me kake tunani da kawai zallan kwami hadda kawai zai iya fassara qur'anin da yake fassarawa saboda haka bata ce bayyananniyar bata na'am nace bata bayyananniyar bata saboda manzon Allah haka ya fadi wata rana an kawo dukiya sai manzon Allah ya raba da ya raba sai kawai wani ya mike tsaye yace hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah yace manzon Allah ba kai daidai ba kuma wallahi ba dan Allah kai ba manzon Allah ya ji zafin maganar nan ni manzon Allah a ce ban yi daidai ba ni manzon Allah a ce nayi zalunci manzon Allah ya mike idan shi ya kada ya jazir yace wai hak man ya'dil idza lam a'dil wa ana aminu man fis samawat man fis sama kai ni in ban yi adalci ba wai zai adalci ni ne amintaccen Allah yana sama fa yanzu ba an yi mai nasiha ya kamata ya la'asar ba sai kawai ya mike zumbura baki ya harari manzon Allah sai ya gaba sai manzon Allah yace ku dube shi da kyau daga cikin kwankwasan shi wasu mutane za su fito nan gaba waɗanda za su rinka karanta Qur'ani in ka ji karatun su sai ka rena naka in ka tsaya kana sallah kusa da su sai ka rena taka amma karatun bai wuce makoshi ba annabi yace za su fito suna ainihin kashe musulmi abin da ya faru kenan zamanin sayyidina Ali haka suka fito suka shiga gari gari suna jefa bama bamai suna kunna wa garurukan musulmi wuta ibnu umar har ya sa hannu aka yace wayo Allah mun shiga uku yace ga wasu yara yan kanana da aka haife su a idan mu sun zo suna karanta qur'ani ayoyin da suka sauka akan kafirai suna dankara su akan musulmi yace mun shiga uku da muka zo wannan zamanin karanta sahihul bukhari karanta sahihul bukhari to me ya ja musu sun ta karatun alqur'ani ba su san sunna ba dan haka ba su san regulation ba da ya karanta kaza sai ce ai Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna dan haka kai kai ba daidai ba to ka zama kafiri sai ce wani idilka mai bindiga kuje kuje fa bam a masallacin su abinda suke yi kenan wannan abun kamar yadda na gaya muku mu musulmi muna da tarihin wannan abun 1400 years ago annabi ya faɗa abun zai faru sannan bayan annabi ya faɗa haka za ta faru da shekaru 50 rak sai ga abun ya zo ya faru shekara 50 rak da rasuwa annabi sai ga abun ya faru suka bi suka yi ta kashe musulmi suka bi suka yi ta kona masallatai suna ta kashe malaman musulunci da sunan cewa jihadi suke kuma qur'ani suke aiki da shi saboda haka ahlus sunna kar ku sake ku biye wa waɗannan mutane gardawa da suke taruwa bayan gari ba sa karanta hadisi ba sa karanta fiqhu ana ce musu alrammomi wallahi sai ka iya qur'ani sai ka iya hadisi sannan ahlus sunna ku yi hankali saboda kuma wannan fitinar yanzu ka ga yaro da ranƙwalelan kai ya sa hula a gaban goshi ana ta ce mishi alaramma alaramma baya karatun hadisi bai san tauhidi ba har ayoyin da ya haddace su zube yana nan kun dora mai girman kai madadin ya sauke qur'ani sai a ce to shikenan za a fara koya maka sahihul bukhari
kafin ya sauke Bukhari sai a ce za a fara koya maka sunan Tirmidhi. Dan haka a wannan zamani na sahabbai suka kunno fitina, wani ya miƙe a masallaci yana ta zagin sahabban annabi, yace ku kenan kun cika mu da sunna sunna hadisi hadisi hadisin banza qur'ani kawai muke so. Sai Imran dan Husaini sai yace saurara, shine miƙe yana wa'azi sahabi ne, sai yace saurara, yace zauna kana yin sallah, yace eh. Kai sallah azhar, yace eh. Raka'a nawa kai, yace raka'a hudu. Yace ina ka gani a qur'ani, ai a ruwan sanyi ake, ai na ka gani a qur'ani, yayi inda inda yace babu. Yace to ka saba a qur'ani kenan, yace to a hadisi mun samu annabi ya koya mana raka'a hudu ne. Kana yin kaza eh, ina yake a qur'ani, kana yin kaza ina yake a qur'ani, babu. Sai da yake Allah ya nufe shi da shari'a, sai tashi tsaf, sai je wa kanshi fada, sai je zauna wurin malamai suka koya mai ma'ana da karatu da tauhidi da komai. Duk inda ya hadu da Imran dan Husain sai ya ce ahayaitani hayyaka Allah, malam ka gyara rayuwata, Allah ya gyara rayuwarka, malam ka taimake ni, Allah ya taimake ka, malam ka raya ni, Allah ya rayar da kai. Kun gani haka yanzu wajibi ne a zaunar da su. Shi yasa Allah ya ji kan malamin mu alƙali malam Haruna Ishaq, shine na farko ya fara zama da dan gungun kasar din, yana nan kowa yana da shi, kuma malami ne mai tawalu'u. Ni malami na ne tun ina primary ya karantar da ni jama'a, kusan wannan. Amma wallahi sanda zai je muqabalan nan da dan gungun ko sai zo ya same ni, har daki na ya same ni. Malami na ne kuma ya haife ni a shekaru kat kenan, ma'ana ko ta ina ya dama ni ya shanye, amma wallahi har daka ya same ni. Ka san kalmar da yace min, sai da naji kalmar ta min girma, yace algafata malam zamu je zamu yi muqabala da dan gungun ne. To Allah ku ne kuke bincike cikin littattafai, taimaka min da littattafan da za su taimaka min akan matsalar ceto. Wallahi sai na miƙe zambar na ce akarmaka Allah, sai na zaro littafin qa'idatun jalila fi tawassul wal wasila, sai na ce malam kai nazarin wannan, duk abin da zaka tattauna game da shi yana cikin wannan littafin. Shi yasa a ciki zaka ji malam yana ce mishi, a cikin kasadin zaka ji yana ce mishi, ga littafi duba, ga aya kaza, sai da ya kure shi kat. Ba a barin su in sun bayyana, ba a cewa a alakum dinukum waliya dini, ba ma yin haka mu ahlus sunna. So kar wata bid'a ta bayyana a anguwarku, waya ce a ku rabu da su batattu, a a ai ba fada za ku je ku yi ba, za ku je ne ku same su ku tattauna da su. Ba ka ganin wasu matasa abokanmu bai wuce wata shida da ya wuce ba, Abdul Jabbaru na Kano da ya wata bambar ma suka je suka same shi suka zauna da shi aka tattauna, haka ake yi. Ba za mu ji ka a cikin bata mu bar ka ba, imma mu zauna da kai, imma a samu wasu su je su zauna da kai, li iqamati alhujjati laka, dan a tsaye maka da hujja, walil bayani laka, ai maka bayani mewa baka fahimta bane, ko kun fahimta jama'a? Saboda haka ya ko ahlus sunna, ku sani da cewa in mutun ya takaitu ga qur'ani babu hadisi, wallahi tallahi zai bace. Ga hadisi wanda al-imamu Tirmidhi ya ruwaito manzon Allah yace ala, ku saurara, a cikin wata riwaya cewa la ulfayanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi, annabi yace kada fa in samu wani ya kashingida akan karagar shi, yatihi al-amru min amri, a kawo mishi wani hadisi nawa, mimma amartu bihi, wanda na bada umarni, au nahaitu anhu, ko kuma ne hani, fa yaqulu, yace la nadri, mu ba mu san wani annabi ya ce kaza ba, ma wajadna fi kitabillahi tabana, mu kawai muna bin abinda muka samu a littafin Allah ne. Annabi ya ce karka sake ka zama ɗaya daga cikinsu, karka sake mu haɗu da kai ranar kiyama, a kawo maka hadisi na ka ce kai qur'ani kawai. A wata riwaya wadda ba al-imamu Tirmidhi ya ruwaito ta ba, annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama cewa ya ala inni utitu alkitaba wa mithluhu ma'ahu, manzo Allah yace an bani qur'ani an hada min da irin shi, ala inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu, an bani qur'ani an hada min da irin shi,
ألا يوشك رجل ينثني شبعانا على أريكته. من ذا الله يجي أما الدنيا ذات ركتي نان غبزا أسامون ياتي أكوشي يا كشنجد أكن غدنشي يقول ينا تيوى عليكم بالقرآن جماعة كوريك القرآني فما وجدتم فيه من حلال فأحلوه أبن دكو غني القرآني حلال كويكو حلالتا وما وجدتم فيه من حرام فحرموه أبن دكو القرآني يتي حرام كويكو حرمتا أما دي أبن دباش أتكين القرآني كركو لوكيشي النبي يتي ذا أساماكا كاسنان أنسام جماعة كم فهمتون لكيو a cikin wata riwayar harwayo manzon Allah yace yushikur rajulu muttakiyan ala arikatihi yuhaddathu bihadithin min hadisi nan gaba za a samu wani yana kwance akan karagashi a zo mishi da hadisi na fa yaqulu yace bainana wa bainakum kitabullahi azza wa jalla ce kai ba ruwan mu da wani hadisi mu kawai qur'ani shine tsakanin mu da ku fa ma wajadna fihi min halalin istahlalna abinda muka samu halal shi zamu yadda وما وجدنا فيه من حرام حرمناه حرام da muka samu ita kadai zamu haramta ala annabi yace jama'a ku gyara zama wa inna ma harrama rasulullah sallallahu alaihi wa sallam mithlu ma harrama allah duk abin da manzon Allah yace haram to irin su daya da abin da Allah yace haram saboda haka karka sake muna karatun sharh sunna a zo maka da wani abu kace to jama'a kun samu wannan a cikin alqur'ani sai a ce kai tsaye ba a samu ba me kake nufi ba za a bi wannan ba karka sake ka fada cikin wannan fitinar to idan kun fahimci wannan jama'a sai mu daure wannan magana da cewa Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim bi halatta wa mu'mini namiji ko mace in aka ce Allah ya hukunta kaza manzan Allah hukunta kaza ya zama shi kuma yana da wani zabi nashi ba wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina wanda di ya saba wa Allah da manzan Allah to ya bata bata mabayyana muna ƙara cika shi wannan bayani da cewa Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu abinda manzo Muhammad ya zo muku da shi to ku karba abinda manzo Muhammad ya hane ku to ku hanu wannan aya hadisi yazo sahihi cikin Bukhari da Muslim wata rana sahabi Abdullahi dan Umar dan Mas'ud ya miƙe yana wa'azi yana cewa ku hana matan ku ƙarin gashi matan ku da suke attachment suna ƙara gashi akan su ku hana su ba ko wata mata ta yi irin wannan saukar zuku shine ka sauke Qur'ani baka san sunna ba to tayi irin wannan sauka sai kawai sai ta aiko wurin Ibn Mas'ud da zafin rai tana fada cewa an bani labari kana wa'azi cewa ƙarin gashi ba kyau sai yace kwarai da gaske ka ce an hana ka ce a daina ka ce Allah ya hana na duba Qur'ani tun daga suratul baqara tun daga fatiha har zuwa nasi ba inda naga Allah ya hana ƙarin gashi Abdullah dan Mas'udin sai nazo yace da gaske kin sauke Qur'anin tace kwarai ni alaran mi yace gangaran na sauke yace to indai kin sauke kin gani sai tace a ina sai yace ke karatun ki bai kai miki inda Allah yace wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu abinda manzo yazo da shi ku karba abinda ya hana ku hanu tace a ina karanta nan tuni yace to ai annabi ya hana annabi ya hana tunda annabi ya hana kuma kin yadda abinda annabi ya hana a hannu a qur'ani ya hana kenan sai tayi shiru